Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashan ta addu'o'i da wuridai daga alkur'ani da sunna. Muna muku fatan alkhairi. Ina masu fama da yanayi na matsin rayuwa, ina masu fama da yanayi na cewa ƙofofin rayuwa da sun kuɗi, an buga can an buga nan, an shiga can, an yi tashi faɗi, amma bisa ƙada'in Allah da ƙudurarsa, Allah yanayin da ya hukunta rayuwa ta yi tsanani. Wannan iko ne na Allah, kuma babu mu iya yayo shi sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Hanyoyi da shari'a ta amince mana mu nemi taimakon Allah shine hanya ta neman addu'a daga Ubangiji ya yaye mana dukka wani kunci. Ina wanda kunci ya riga ya musu ka tutu, ina wanda matsalolin rayuwa suka dame su, rashin kuɗi, rashin abun hannu, rashin lafiya, lalacewar arziki, lalacewar rayuwa, yanayi mara daɗi, to dukkan su wannan iznillahi ta'ala bisa ƙudurar Ubangiji. Muna fata wannan bidiyo za mu yi bayanin wata sura da za a karanta, insha Allahu rabbi, a roƙi Ubangiji da ita bi iznillahi ta'ala. Allah shine mai yayewa, Allah kuma shine mai bayarwa. In ka dogara da shi bisa wannan hanya, muna fata bi iznillahi ta'ala Allah zai riga ya bada abin da ake nema, zai kuma yaye kuncin da ake ciki, ya baddala shi, ya canza shi zuwa arziki da wadata da kwanciyar hankali da nutsuwa da huta. Muna roƙon 'yan uwa da su riga su liking din wannan bidiyo da kuma subscribe na wannan tasha, sannan kuma su taimaka wajen sharing din wannan bidiyo ga pajikan su na social media da WhatsApp, domin samun sauran 'yan uwa su masu amfana da wannan bidiyo. Kamar yadda muka sani 'yan uwa, babban hanya ta samun dace da shiga wajen Ubangiji shine dogaro gare shi, dogaro da Ubangiji da kyautata niyya da tsarkake abun hannu, wato hanya samun abu na halali, sannan kuma dacewa da wurare da lokuta na addu'a, domin wannan na sa karɓuwar addu'a a kowane lokaci. Muna ba da 'yan uwa wannan sura ita ce suratul zalzala, wato suratul iza zilzilatul ardu zilzalaha. Za a karanta ta sau 11, amma kafin a karanta ta za a yi sallah raka'a biyu. Kai sallah raka'a biyu sai a karanta wannan sura. In an karanta wannan sura sai a kira Ubangiji da wannan sunaye nasa, ya fattahu ya wahabu, a kafa 100. Bayan an yi haka, sannan sai a yi salati ibrahimiyya, shi ma kafa 99. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga to ba an yi wannan, sai kuma a roƙi Ubangiji da bukatun da suka damu mutum. Insha Allah rabbi za a samu fatahi, za a samu buɗi, kuma za a sami dacewa bi iznillahi ta'ala. Muna fata Ubangiji dai shine mai bayarwa, kuma shine mai san yanayin da muke ciki, bisa falararsa da ikonsa ya taimake mu, ya ba mu abin da muke nema, ya sa mana albarka a rayuwarmu. Muna fata Allah zai amshi addu'armu. Mu dai mun kyautata ga zato ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma a cikinsa kullum muke. Muna fata 'yan uwa za su yi like da wannan, da subscribe ga wannan bidiyo da wannan tasha tamu, kuma su yi sharing da wannan bidiyo. Mun gode.